Yawwa! Kamfanin Sanda Trader Al'umma yau shi muke tallata muku a gare ku. Sanda Trader. Kamfani na Sanda Trader za na je na yo siyayya wanda za mu ci da azumi ni da ku iyalaina. Ni da ku iyalaina wanda za mu ci da azumi. Kamfani na Sanda Trader za mu je da ku. Kamfani na Sanda Trader ya yi fice. Kamfani na Sanda Trader za na je na yo siyayya wanda za mu ci da azumi ni da ku iyalaina. Kamfani na Sanda Trader za na je na yo siyayya wanda za mu ci da azumi ni da kai uban 'ya'yana. Ya mamallakin duwalau kara bani dama lau gana wace Sanda Trader wace ta fice a duniya. Wace ta fice a duniya. Ya kudusu kara salatin nan kun isa abin nema. Annabi Muhammad kenan wannan da shi muke nema. Sada alihi da sahabbai sun bi mai gidan girma. Rabbana kasa Sanda Trader suna da alfarma. Gaskiya akwai alfarma. A ɓangare na kayan masarufi 'yan uwa ƙwarai sun yi fice. Rangwame da sauƙi da araha 'yan uwa ƙwarai sun yi fice. Ba abin da ba sa saidawa a ɓangare na girke-girke. Kuma kamfani mai sauƙi wallahi ba su tsawalawa. Rahusa araha suke saidawa 'yan uwa ku tuntubawa. Anguwar Tarauni Lete House ku yo dubawa. Hanyar wudin nake nufi, hanyar wudin nake nufi. 'Yan uwa ku zo ku yo dubawa. Ma'aikata ku zo Sanda Trader, ma'aikata ku zo Sanda Trader. 'Yan mata ku zo Sanda Trader, 'yan mata ku zo Sanda Trader. 'Yan kasuwa ku zo Sanda Trader, 'yan kasuwa ku zo Sanda Trader. Ku yi siyayyar azumi ina kira a Sanda Trader. Dan kware akwai araha a kamfani na Sanda Trader. Nima Sanda Trader za na je na yo siyayya wanda za mu ci da azumi ni da su iyalaina. Wanda za mu ci da azumi can za na je na Sanda Trader ni na yo siyayya da azumi wanda za mu ci da azumi ni da su iyalaina.